A takaice dai shahararren mawaki Ado-gwanja ba zai bar mata su huta ba, domin tun kafin su gama rawar sabuwar wakar sa mai taken chess da kuma war. To a yanzu haka dai ya saki wata sabuwar waka ta sa mai taken a girgiza, wakar da ake tunanin za ta fi wakar chess farin jini musamman a gurin mata a wurin shagalin biki. Musamman kuwa salon wakar a girgiza yayi daban da na dukkanin wakokin sa, duba da yanda ya amfani da wani salon kiɗi mai daɗi da ya ɗauki hankulan mutane, duk da kasancewar ya samu babban kalubale a wurin sakin wakar chess in sosa, domin har an fara barazanar cewa za a maka shi a gaban kotu bisa zargin waƙoƙin nasa da ɓata tarbiyyar mutane musamman kuwa yara mata, duba da yanayin yadda ake rawar wakar tasa ta chess in sosa. Duk da irin wannan cakwakiya da aka tafka da mawaki Ado-gwanja, daga ƙarshe dai sai da ya saki wakar tasa a inda yayi kunnen uwar shegu da mutane ya saki wakar. To a yanzu haka ma ya saki wata sabuwar waka tasa mai taken a girgiza, a inda zamu sakar muku ita a yanzu haka. Amma kafin nan mai saurare ka dangula mana subscribe a cikin wannan tashar tamu ta kai Talci Comedian, hanya fi sauki kenan da zaka ringa samun sababbin shirye-shirye mu da zarar mun daura. At my babies, I miss my babies. Kusan su I know now, my babies. Go to the bestie. Aww. I miss you so much. Hi. Inaiki. Why is he covering his face? Let me see. I opened the door now. Oh, I'm back. How are you? Bestie. I miss you so much. Bestie, I miss Selenka. Bestie, Wallahi, ya kake? Hello, bestie. Hi.